mana dan manzan Allah. Roban da nake gaban kariyar ka Allahu gwanina, ka haskan kirjina kumfati fat a daina ganina. In ta zubo ya fanta shugabana dan ganina, wannan da ka turo ƙarshen sako manzan Allah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Kira da aminci gare da shugaba kai al'ambiya, jagora kundin baladin Allah mai gaskiya. So da ke aida mai salati ya cika duk duniya, shi ne kaɗai ya zo da Qur'ani Rasulullah. Tilas ne in sanya sabon Rasulu a gaba, ku ce abinci ku sha ruwa tare da shugaba. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu ban bar ku ba, wanda ji ku wallahi ya ji Rasulullah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. A gaida ku manya masu gyaran zuciya, ku wanke da ku cire da cikar da a shawiya. Shaina Ahmad Tijjani Adabar Hama Uban Gayya, hadda manyan jami'ai da ke son manzan Allah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Ya zama dole garin kawo gaisuwa a wannan tafiya, in nemi izini gare ka ya fansa shi ɗaya. Izinin da nake nema malam Umaru Gaya, idan ban zo kun gaba wallahi zai shige cikin matsala. Komai nake so na samu da nan ambaci mai gida, na ayi babu jinkiri na san so dai mai aikata. Yau na zo da bukata a cika mu mai gida, wurin ka kaɗai zan zo kowa na tara sai ya ban wahala. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Kai ne garkuwa da ala ne na manzo shugaba, komai ne shiri in ba yaban ka ba mai inganta ba. Kowa na duba da matsayi sai inda bai kai ka ba. Allahu ya baka rawanin jagora manzan Allah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Zance na aikin banza ne in ba dan halaye faɗi ba, aikin da ba wuta wannan asara ne babban. Hadiya sun zo ne jini ya banka kan uba, wannan da zo ƙarshen sako manzan Allah. Sallama a gare ka manzan Allah wanda ke rabon fata, nama har ci juna ta yana furen uba da ta. Domin koren kiyama kai kadai ne da sayyada, za mu yi ce da dukkan halitta Rasulullah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Ka ce ji an fiya daga matsala kai shawiya, annabi Ibrahim ka tsallaka da shi daga wuya. Da wanda da na wanda ka babatun yan wuya, yau ne ma na zo da bukata manzan Allah. Ba dan komai ba, ai mana dan manzan Allah. Ba domin shi ba manzan Allah ba
san kanmu ba, shi ne ya jajirce a kan musan Allah raba. Duk yana da ransa yake nuni akwai babba, sannan ba mai matsayin da ya kai kamar manzan Allah. Ya za a yi a bambance Allah da shugaba, ko a warware tsakanin su hakan bai yiwu ba. Idan an ce la ilaha illallah dole na ai gaba, idan ko ka ji wata rasulullah ya ka cike matsala, ba dan komai ba ai mana dan manzan Allah. Kai kadai ne ko ba gaba, tamakin Allahu madarba kwadira shugaba. Ita bai kinayya ta ne ba ai gamar gaba, inda matar ba baiwa manzan Allah, ba dan komai ba ai mana dan manzan Allah. Allah ko ba haka ba, hujja abin gaba ne na dan kai a gaba. Tsawa mai da zarta dutse kai ne uban uba, mai gida a babban fata in ba ka ba ta biyar sunanta. Ka zamo bangon dutse kowa ga daga da yawa ce, kaiwa da can Allah ku jikiri tsadar ce, allurar da ke cire sassan da ke zuciya na rage, wanda za ta yi diga ce da domin ne cike matsala, ba don komai ba ai mana don manzan Allah. Ina mai neman riba ya zo ya sa hannun jari, da salatin na Mustapha shi kadai ne ya fi alkhairi, sannan ga kyawu da falala ya ke bari, kyauta ta da kaza ka haɗe salatin rasulullah, ba don komai ba ai mana don manzan Allah. Ina wani mai ɗaukaka kan duniya ba ai irinsa ba, mai daraja a ko'ina yake bai kai gaba, ko'ina ka ce ba za ka samu irinsa ba, sajadin kullum har gidan Amina da Abdullah. Ta duba da nima a yi mani don manzan Allah, ba don komai ma a yi mani ba don hali ba, ba don aiki ba kuma ba don matsayi ba, ba don azumi ba, ba don sallan da muke yi ba, ba don sadaka ba, ba don zankan da muke yi ba, ba don salati ba, ba don zikirin da muke yi ba, ba don ilimi ba, ba don nafila da barin ba, ba don komai ba ai wani dan babban shugaba, na don manzan Allah yana abu ne don Allah, da bayan Allah wata kauna sahabibin nan, shi kuma Allah yana abu ne da rasulan nan, sannan ga can halitta ba kamar shi manzan Allah, fuskar ta gaskata tana shi rasulallah, kashin kai da luwai ba irin ta shi ne aminallah, idanun ta faritar shi kadai ne sirrillah, kullum da kyan gira ba ta mu karshe rasulallah, bakin ta sau ba irin ta shi ne
kamshi yake tare Rasulullah koko ya yi murmushi a wurin duba manzon Allah gashin ya tuna da shi ne aminullah shi ba dogo ba baka jere ba manzon Allah ba mai rama ba mai kiba ba Rasulullah bai taba kulki ba ko da tabo ya kai billah ba ganin gashi ko bisarin manzon Allah yana da kyan tsayuwa ukun duba Rasulullah yana tafiya babu jawo manzon Allah gare ka kadai zan zo kowa da jira bai kai ka ba kowa da duba da bukata ce ga bai kai ka ba ba dan ni ba don hadara manzon Allah don manyan tabi'ai da suke sankar Rasulullah da manyan malamai da suka zamto masu rainona kamar malam Maniru Shehu Saminu masoyona malamin sabayanu kai ka goya na hannun girma alaja kwanan sababan gaji da Maryama isuwa a gare ka madan Umaru Musallama babban hadimi gurin manzo na mai rahama ga tarin ilimi da nasuwa sannan ga ilhama mijin Karima da Hajara Fatima da Zainaba uba Isa Muhammad Ahmed Ishuma Abubakar Yusa Jafar Amir Zuma haka Umar Sadiya Hadiza Ummi dukan zuma ya kun babban shehu sai ya ji malam Umaru Allah kare ka sharin makiya da mahasada ba don komai ba a yi mana da manzon Allah sunan wanda ya tsara Hamidu ne sunana ko kuma ka ce ba ka fushi ne lakabina ina bukatan addu'a don ta hamar zona da tsarin lafiya ko bayyana a bar zona ya ku yan uwa taimaka min don Allah albarkacin sayyidul wujud dan amina manzon Allah. Assalamu alaikum billahi kuna sauraron wannan baituka daga bakin Hamidu Daula wanda aka fito da baka fushi daya karkashin jagorancin malam Umar gidan majalisa mai neman karin bayani sai kira wannan number 090 21 45 kudala